kai mai kunnan gashi. Ina ji. Na samu labarin an ce ka ce zaka sayar da masallaci. Ina ne ba haƙƙin wani ba. Kai da ka masallacin ma nawa yake? Mahaifina ne igina shi. To Alhaji, ka dai ji abin da yake faruwa. Dan nan yana so ya ja muku bala'i wai zai sayar da masallaci. Ya sayar da masallacin? Kwarai kuwa, malam, ƙara faɗa masa da bakin ka ko zai fiye da. Wasu da shi. Ka dai ji abin da yake faruwa. Dan hauka? In dai ina raye, in dai Allah ya bani da numfashi na, ba za ta yi wa. To, ka dai ji mai kunnan gashi. Alhaji ya ce ba za a sayar da masallacin nan ba, sai dai in bayan baransa. Ka ambato sunan iyayensa ka zaga. To wai kai dole ne sai ka sayar da masallacin ne eh? Gaskiya masallacin nan sai na sai da shi Allah ya gani. To dakata, idan ka sayar da masallacin shi me za ka yi da kuɗin ma? Kai. Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.